Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Akwai abubuwa da yawa da suke faruwa a tsakanin 'yan Najeriya da Nijar, musamman a kafafen sada zumunta, musamman a TikTok, da kuma abubuwan da suka biyo baya bayan juyin mulkin da aka yi a Nijar. Wannan na zagin waɗancan, wannan na zagin waɗannan, musamman ma daga ɓangaren Nijar. Abun ya fi yawa ɗan tsakanin nan idan za a yi adalci. Akwai da yawa da suke zagi har suna zagin shugaban ƙasar. Wannan abubuwa ba su da kyau. Da yawa cikin mutane masu yin zage-zage da abubuwan da suke faɗa a kafafen yaɗa labarai ba su san alaƙar da take tsakanin Najeriya da Nijar ba. Alaƙa ba ce wadda ƙaramar alaƙa ce wadda wasu abubuwa kaɗan za su faru. Saɓani yana faruwa tsakanin ɗa da ma'aihi, ballantana ƙasa da ƙasa. Amma alaƙar ta fi ƙarfin a ce ƙasashen biyu a tsaya ana sa'insa ana zagin juna. Yawanci masu yin abun ko dai sun jahilci alaƙar ne, ko kuma su da kansu ne jahilai ne, ko kuma ba su ma san da alaƙar da take tsakanin ƙasashen biyu. Najeriya da Nijar, alaƙar su ta babbar alaƙar da take tsakanin su ta addinin Musulunci, musamman Najeriya ta Arewa, da kuma al'adu da kuma addini ga makwabtaka. Ƙasashen ɗaya ne, abu ɗaya ne dai. Ƙasashen Turawa sun riga sun gama da mu tuntuni da suka zo suka sa boda. Mene ne boda? Boda za ta raba ka da ƙananka ne ko wanka? Yanzu ƙaddara la samahalla, ka Allah ya sa a yi haka, a ce za a raba wata ƙasa wadda ka san dai ƙasar kana cikinta, ƙasar ku ce misali ce Najeriya ko Nijar. An zo aka raba ƙasar daga waccan jiha zuwa waccan jiha. Shi ke nan yanzu idan akwai 'yan uwanka ko 'yan ƙannenka ko 'yannanka a waccan jiha da aka maida wata ƙasa daban, shi ke nan wannan boda da aka sa za ta raba ka da 'yan uwanka ne? Wannan shirme ne da kuma jahilci kuma babba. Wannan shi ne, kuma yana kira ga 'yan Najeriya masu hankali da kuma 'yan Nijar masu hankali a kafafen sada zumunta ko kuma a mu'amala ta yau da kullum. Wannan ba gaskiya ba ne, ba daidai ba ne, ba daidai ba ne gaskiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.